Now my leave if you what choice please. Send your name here. Kuma anan da farko nan da nan. Kyakkyawa. Yanzu to leave lokacin da na karye ya zo na. Zaki farka. Zaki ji albari da farin cikin wani yarjejeniyar. Zof ki zos. Oh, na gode sir, na gode sosai. Babu masoyi, na gode. Kai a can, ina son kalma tare da kai yaro. Get back here, you lately, you chase control. Tarat ya gani, ka bi bayansa. Ka kamo shi, kawo shi nan. Smooth skin. Wannan kuma sannu goniya sake dawowa. Dawo da sauri. Kai, za ka dawo nan. A nan kiti. Zan same ka ko ba jima. Fita! Na san kana can. Sannu, ba kowa a nan.
wani abu a tattare da ni, ƙasusuwa. Sauƙi can, ban yi neri in tsoratar da kai ba. Ni da wawa, barkwanci. Ya haƙuri ban samu dama ba don amfani da gate. Gak a wani lokaci. Kai yaya wannan bump a kanka must be feeling okay if you worry able to get down daga wannan kujera. Wannan shine ɗaya daga cikin tsalle a gare ka. Kana fahimta na? Yayi ni foil ne ta hanya. Pobonion. Dole ne kana jin yunwa. Zan bulala mu gungun fakakis. Yaya wannan sauti yake? Menene sunanka? Tradis Parkland. To, Tradis? My guess is Yuri, a long way from home. Na same ka an fitar da kai a ƙarƙashin ɗayan wa'in nan. Oix, a kan Yonde, daga kallon tafiyar da kai, ID say you, straight down, A3 road. Ina da gaskiya? Ye, ina da ganin haka, ye. Na san daga ina kake, kuma na san yadda zan mayar da kai. Karka damu. Bari mu fara samun abinci a cikinka. You're rolling for Vonion?